Abokina wai in tambaye ka mana. Ina jin ka. A cikin garin Kaduna State, wai wane ne ɗan takarar ka kai da zaka dangwala ƙuri'arka? Ya tambayar nan ma ya fata ci. Allah. To akwai wani wanda ya cancanta ne a Kaduna wanda ya wuce His Excellency Malam Obasani? Ya ni ma a tunanina. Babu aici nake kana cikin ɗan layin burukuzan can. A wai ne zaɓi dubuza. Wallahi Kana gani su ya gabancin gidansa ma bai iya ba. wallahi Wala kuwa. na ya yi cini jagoranci. Da Kaduna fa ba local government Kaduna ba local. Kaduna state. Wallahi sai wanda ya cancanta kai baka ga shi Malam Obasani daga lokacin da ya hau zuwa yanzu ba ya saita Kaduna ya rage kuɗin makaranta. Dinau ya fi rusau. Wallahi Wannan tunawa. da ya tafi ina gaya ma ga yanan ya je zai karasa rayuwar shi a kurkuku. A to ai wannan shi ya dama kan Ba gaskiya. ai ka yi abu don Allah ka gina mutane. Shi ne bayani. Shi fa mai girma sanata Obasani tun da ya hau bandits ɗin Kaduna shi ya nemi sulhu da su ya sasanta Ba amma ƙara ji wancan an kama wani. ba ƙara ba. To Amma shi kuma wancan cewa ya fa ba sulhu ba su kuma aka dinga kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasulu khair sulu alkhairi. sosai wannan gaskiya ne. To ina al'ummar jihar Kaduna muna kiran ku baki daya da kuma fito mu da ɗaukar ranar zaɓe domin mu dangwala ma His Excellency Sanata Malam Obasani. shi ne alkhairi. Insha Allah kuma Wannan wannan sako ne daga Honorable Jamilu Roda garkuwan matasan Kaduna kuma garkuwan Obasani. wannan gaskiya ne.